kaga wannan titin shine wannan hanyar kuma ita ce wannan. Na san duk masifar su ba su wuce ta ba. Gaskiya kwakwalwarka tana ja. Ba na komai sai da lissafi. Way you choose to follow in your life shall take you to the city you are dreaming of. But remember, this life has a different dimension, full of challenges, war, as well as fighting for your desire or ambitions. Wai me kake jin kanka ne? Dan wasan Hausa. Uban daba ne ni. Mai jan tawaga a bayana. Kowa a gidansa sarki ne. Me kake nufi da haka? Muna da abin yi a gaban mu. Ni ne ban da abin yi, kai ne mai abin yi ko? Duk yadda ka dauka. My Pata Pictures Nigeria Limited tight their belt and stand stronger to present you another critical drama, Kura ta Chikura. To mu je din mana Kura ta Chikura. Jarumin fina-finai nan ba fim muke ba, nan akan titi muke a dokar daji. A special assignment were given to them on how to steal a very expensive ring owned by the beautiful actress. Yes, mu yan fim ne. Sana'a mu ce. This is where the fight. Na ce ka dakata mana. Wai me yake faruwa ne? Kai, wannan tsari na ne. Naga kana tuka mota ne kaman mace. Ina son karfa saboda ba na so su shige sharan nan. Ba mu cin musu ba. To amma me yasa har ka same su? Ka bari suka tafi ka sace ta ba. Kura ta Chikura. Can these thieves complete this assignment successfully, or they will fail to do so? And the ring is for what? Find out in Kura ta Chikura. Wai menene sirrin da ke cikin wannan zoben? Ni dai abin da na sani cewa abba na ne ban wannan zoba. Babu wani sirri a tattare da zoben nan kuwa? Da farko zoben yana hannunta na dama. A yatsa na tsakiya. Zaka iya datse hannun? Ina wallahi ko mutuwa zan yi akan hanyar nan. Wallahi ba zan baraka ta faru ba. Story and screenplay, Usaini director Gwammaja, producer Shafiu Yellow, executive producer Abubakar Haruna Talla mai fata, Epimba Iman Haruna Talla mai fata, and Sabrina Haruna Talla mai fata. To ka sani abin da kake so ka aiwatar ba daidai bane. Zai iya taba mana aikin mu. Zai taba mana mutuncin aikin mu. Kai, wannan aikin daban. Aikin da muke daban. Wannan aiki na ne. Directed by Haruna Talla mai fata, Sardaunan samarin Arewa. Kura ta Chikura, coming soon.